Masu sauraro sai ku gyara zama tsawab domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu takaitattun bidiyoyi da dai muke dauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji asalin dalilin da ya sa wato fitaccen jaruman shirya fina-finan Hausa wato Rahama Sadau inda dai ta aure kuma da dalilin da ya sa ta gudanar da auren sirri ba tare da ta sanar da auren ba, sai dai kawai kwasam kawai aka ji labarin daurin auren na bazata, wanda dai da farko dai dabanin al'umma ba su yadda ba, sai kuma daga baya ne dai inda dabanin al'umma suka yadda akan cewa an tabbatar da daurin auren akan sadaki naira 300,000 da Ibrahim Garba, wanda kuma an kasa sanin ma wane ne mijin har kawo yanzu. To ma sauraro muna dauke da wasu bayanai da kuma dalilan da yasa Rahama Sadau din ta gudanar da hakan. Amma ma sauraro kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma 'yan takaitattun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana gararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wane a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure? Ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya yarda daga lokacin da aka yi 40 din nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure, sai aka fara da babban. Shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 din shi. Ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu. Sadakin auren? 300,000. Naira 300,000. Wane ne angon haka? Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Nansa Ibrahim, Alan Ibrahim. Shi ma yana cikin harkar fina-finai din ne? A'a, wani mutum ne daban. Da yawan fans ɗin Rahama wato magoya bayanta sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali? To ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya rika magana yanda da wanda bai sani ba, da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba, sai ranar da aka daura officially sai a yi posting yau an daura aure, kamar yace aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda zai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai. Kenan ba daga zuwa nema ne aka daura ba, an ɗauki lokaci ana nema? An ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da 'yan uwan nashi, shi da 'yan uwan namu kowanne duka an ɗan san juna, so ana dai communicating na 'yan uwa sama haka kafin aka zo ya zama official. Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida? Dama ai diversion aka dan yi diverting magana, saboda mun ji maganar na Rahaman yana dan fara fita kaɗan. So sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye, amma dai wasa ne dai kawai da Frank haka ta yi, irin yanda ake yi na 'yan content creators da waye kawai dai Frank ne da sauransu ta yi. Aka dan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren. Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da yar uwarka ta yi aure? Ai na ba ma misaltuwa, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mai shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata. Tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya zo ya rasu, da ya rasu ne tukunna sai take ta jin bata ji daɗin da bai ga aurenta ba. Su tun da dai har hakan ya faru, tun Allah ya da ta alƙawari ba za a kai wani lokaci ba, za ta yi ƙoƙari cikin manemanta a samu wanda ya shirya kawai a yi da shi, kuma hakan ya faru. To a sanin da kai mata na yar uwarka yanzu gashi ta zama mata aure, a cikin ɗabi'unta menene zaka ce zai taimake ta a wannan sabon rayuwa da ta shiga? Haƙuri da kau da kai. Tana da haƙuri, sannan tana da kau da kai, sannan tana da ɗaukan pressure. Ba komai bane duk abin da aka kawo komai. Tana ɗaya daga cikin wanda akwai abubuwan ma da wani lokaci ina zama da ita muna magana in ce ni ba zan iya ba gaskiya, amma ke kin yi kokari ya kika ɗauke pressure ko kuma maganganu ko waye ko mai. Gaskiya dai a cikin halayenta akwai halaye masu kyau guda 2 zuwa 3 wanda su kaɗai kawai in ta ɗauka zai riƙe ta har abada, ba za a taɓa jin ta ba. Wani irin fata kake mata da ita da angon nata?
Allah ya ba su zaman lafiya ya sa mutuwa ce za ta raba su Allah yadda. Assalamu alaikum, sunana injiniya Sale. To kamar menene alakar ka da Rahama Sadau? Mahaifinta da mahaifiyata ya da kanwa ne. Kai ne muka gani a cikin bidiyo haka kana bata goron ɗaurin aurenta kana cewa gashi ta ci misali ya abin ya kasance? Goron ɗaurin auren na fito da goron ɗaurin auren kenan sai na zo gida ina mata albarshi cewa an ɗaura kuma ga goron ɗaurin aurenta da shi ne muke kaga wannan bidiyon da ka gani. A wannan masallaci ne aka ɗaura auren? Nan masallacin Angwari ne. To ka kawo mata goro, wannan goron da ka kawo mata da bayan da ka kashe bidiyo me ta ce dangane da wannan goro? Cewa ta yi wai shi ne ka kawo min goro an gama ina cin goro ne ce wannan special goro ne wannan goron ba ki taɓa cin irin shi ba kuma ba ki taɓa cin irin shi ba. Ga dariya ce kuma haka ne special goro ne wannan. Insha Allah daga ke ba wata. Wallahi ta kadai ne kawai. To masu sauraro ta dai tabbata dai wato fitacciyar jarumar wato Rahama Sadau wanda dai ta jima ta kaurin suna a kafafen sada zumunta da kuma masana'antar shirya fina-finai na Kannywood wanda za mu ce ita ɗaya ce kaf tun da aka kafa tarihin 'yan fina-finai na Kannywood ba taɓa samun jaruma da ta samu ɗaukaka da kuma fice irin ta ba domin Rahama Sadau har fina-finan Indiya ta taɓa sannan kuma ta garzaya kudancin ƙasar ta Najeriya nan ma dai an san da ita kuma an san da zamanta domin ta jima tana baza capacity da dama shi yasa al'umma da dama ma suka yi mamakin auren nata musamman ma da yadda suka ga cewa jarumar fa tana kan ganiyar ta ne kuma har yanzu tana ci gaba ne da baza capacity inda suke tunanin cewa ba fa lalle bane ta aure musamman ma da yadda take gudanar da sharholiyarta da kuma yadda duniya ke mata daɗi da kuma yadda take gudanar da rayuwarta cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali to amma dama an ce kyan ɗa ko kuma kyan ya ta ji maganar mahaifinta kun dai ji kamar yadda ɗan uwanta ya bayyana akan cewa nasiyar mahaifinsu domin mahaifinsu na da burin ya ga cewa da sun yi aure to gashi har Allah ya ɗauki ransa ba su yi aure ba hakan ne da yasa Rahama Sadau ta ga ya dace tunda ita ce kusan babba ta fara yin aure sannan kuma ƙannen nata su biyo a baya tunda dai duk sun riga da sun kai na auren nan ba wai ba su kai na aure ba ne shi yasa da ya fitacciyar jaruman ta yi wannan aure ba tare da ma mutane sun san da maganganun auren ba sai bayan da ake ta maganganu akan cewa an ɗaura auren kusan bayan ma da awanni biyu kenan da wasu daga cikin jarumai irin su Alinu suka fara wallafawa sai aka ji jarumar wato Rahama Sadau ita ma ta fito shafinta na kafafen sada zumunta inda ta sanar da tabbacin cewa tabbas ita fa yanzu amarya ce an riga da an ɗaura mata aure kamar da yadda bayanai da dama suka fito da kuma kamar yadda jarumar wato Rahama Sadau ita ma ta wallafa inda aka tabbatar da cewa an ɗaura auren ne a jihar Kaduna a nan masallaci na Juma'a akan kuɗi kimanin naira 300,000 a matsayin sadaki kuma an biya kuɗin raw cash ba transfer aka yi ba to alhamdulillahi masha Allah muna mata fatan Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa waɗanda suke da burin yin aure Allah ya tashi kafaɗinsu ya ba su damar yin aure waɗanda kuma suka yi auren Allah ya ba su yadda za su yi su ciyar da iyalansu cikin kwanciyar hankali da kuma hanyar halak